Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. Mu kyakyata. Shiri ne da yake zuwa muku daga tashar ku mai albarka Rumbun ilimi, wadda take yada shirye-shiryenta ta hanyar amfani da fasahar sada zumunta ta YouTube. Babbar manufar shirin ita ce nishadantarwa da kuma ilmantarwa ta hanyar bayar da labaran ban dariya. Duk wanda yake da gudunmawar da zai bada ko ina yake a faɗin duniya, ya yi amfani da wayarsa tare da shafin sada zumunta na WhatsApp, ya naɗi muryarsa ya turo zuwa 08039648244. Amma fa kada a manta a faɗi cikakken suna tare kuma da gari da ƙasar da mutum yake zaune. Da izinin Allah za mu wallafa masa labarinsa a wannan tasha ta mu ta YouTube. Mu kyakyata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na mu kyakyata. Wannan karan ma gudunmawa ce muka samu ta wani labari mai nishaɗi da ban dariya daga. To lalle ni ana ce mu Malam Ahmadu Adamu, ina ƙasan Togo a jihar Anaho, ƙaramin yankin hukuma na Dagai. Akwai wani bayarbe wanda zakaran shi ya ɓace, to she shigo gidan makwabta, she ce kwakwakwa, ina kwanan ku? Sai lahiya lau. Ya ce ina shakara? Suka ce wani shekara? She ce musu ba shakara na lada nabi ba, shakara mujin kaza ne muna nema ya bace. Da fatan duk wanda ya ji daɗin wannan labari zai tsinduma cikin tashar Rumbun ilimi, ya dangwali subscribe, sannan kuma ya yada a tsakanin 'yan uwa da abokan arziki domin kar ya zama zumbulu kakan marowaca. Harka ce ta ban dariya da nishadantarwa. Kada a manta, ko ina Malam Bahaushe yake kuma a koda wani lokaci ba ka raba shi da barkwanci. Saboda haka Bahaushe mutum ne mai annashuwa. Kai ma, ke ma, kuma idan kuna da wani labari wanda kuka san cewa idan kuka bayar da shi wasu za su dara, ana iya naɗar murya ta WhatsApp a turo ta 08039648244 domin samun wasu ƙarin shirye-shiryenmu masu amfanarwa. Mutum zai iya tsinduma babban shafinmu na Rumbun ilimi, yana shiga zai ga wani ƙaton allo a rubuta abacha da koyi da kanka. Da ya tsinduma to akwai muryoyi iri-iri. Mu koyi Ingilishi ne, mu koyi kwamfuta ne, darasin Hausa ne, mu kyakyata ne, da sauran abubuwa masu fa'idantarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa. Ci gaba da kasancewa tare da Rumbun ilimi. Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi.